danna subscribe domin samun sababbin bidiyoyinmu. Siya za a yi wa kudo da alkhairi na zo. Idan har so ya yi tsiro ba a ɓoye ma ba, ki amsa kuma ki riko ba zai lalace ba. Ka taso da sauri rike so ka yi mun kusa. Ina so ka doso magautan ka su sha kasa. Dafin so da so na so za a cire masa. Ka kwaso burin so kasa inda yake kusa. A raina ido ya ganka bai so canza ka ba. Ashe suna hanzari Ba gashi ba, ka zam ya yi shigar wuri ba gashi ba, ya jefa na a tunziri